Masu kallo da sauraro, shirin bikin fina-finan Kani da kuke kalla daga nan tashar mai farin jini wato tashar mu shakata, inda muke gabatar da wannan shirin tare da ni da abokiyar aiki na ni ce taku Momi Nijar, wanda duk kowane mako muke kawo wannan shirin domin mu nishadantar da ku masu kallo. Shirin zai ci gaba da zuwa da ranar Juma'a kuma a tashar mu ta Shakata TV. Alhamdulillah mu yau zan iya cewa da ke da masu kallo zan ba ku mamaki ko kuma ce zan muku wani sabon albishir. Kin san me ya faru? Wannan shirin namu yau yayi tattaki ya fada cikin masana'antar Kannywood tsundum, kuma ya dauko mana wani jigo mashahuri wanda aka dade ana damawa da shi, ya ci zamanin sa kuma har yanzu zan iya cewa da yanzu yana kan dawo. Za mu so mu ji cikakken sunanka. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Jarumi Tiwa Shaban, mai shiryawa kuma ma'aikacin gidan talabijin kuma. To sannan ka da zuwa. Godiya nake. Kana gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin. Na'am. Kana fitowa a cikin fim. Ƙwarai. Kana directing. Ina jin ma ka taɓa waka. A sosai na ku. Waya kake ya ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan? Ai ka san ita harkar multimedia ai kwandon college. To don haka a cikin kwandon babu abin da ba za ka gani a ciki ba sai abin da ka zaɓa, iya nauyinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. Bayan waɗannan da ka lissafa guda uku akwai abubuwa sun fi 100 a cikin kwandon, to kaga dan an tsakuri guda 3 ko 4 ana yi, to ina ganin daidai kenan. Haka ne. Amma a ciki kai a karan kanka wanne ka fi jin kana da fashion a kai ka fi son sa? Gaskiya na fi jin daɗi a ce ni jarumi, ba jarumin ma kuma villain role. Rawar da zan taka a matsayin mugu, wanda na fi son irin wannan, ya fi kwanta min rai, ya fi sa hankali na ya kwanta. Duk da cewar da producing din da wakar, duk da cewa na bata da aikin gidan talabijin, duka abubuwa ne da in ina yin su ina jin daɗi, amma dai na fi son jarumta. Ka fi son ka mutu a jarumi. Wannan sai ya tuna min da wani fim ɗinka na barazana. Ƙwarai kuwa. Me ya ja hankalinka aka kirkiro wannan fim? Actually ni ina da, tun da na fara harkar fina-finai, ina da wani abu da na yi alkawari a cikin zuciyata cewa in dai zan yi fim na wani zan saka kuɗi na yi, to zai zama na yi kokari na yi wani abu da zai zama sadakar tijariya a ciki, ba na wani abu da zan bada wata gudunmawa ta harkar profession dina. Shine daga cewar a lokacin da na yi barazana, a lokacin ne mu a arewacin Najeriya muka fara experiencing in kidnapping, mana harkar garkuwa da mutane. Sai na ga ce to ta yaya zan yi na amfani da damar da nake da ita domin dan wayar da kan al'umma, na nuna wa masu aikata irin wannan laifin you can run but you cannot hide. Shine mai amfani da dabaru na 'yan sanda waɗanda ma wasu is artificially motivated, a hainin hukumar 'yan sandan ma babu, amma sai na yi saboda ya tsoratar ga masu aikata irin waɗannan abubuwa. Ga mu abokan sana'arka, Na sa. mun san daidai gwargwado kana da daɗin mu'amala. Ya ake kake rike da ka zama mugun mutum a cikin fim? Kawai salo ne, da kuma kallon wasu manya wanda suka gabace mu, suka fi mu kwarewa a harkar fim din, walla Allah a nan cikin gida ko a fina-finan kasashen waje ko na India ko na America da sauran irin waɗannan. To wannan shine shi ya ƙara jinjina min abin a cikin zuciyata cewa lalle ina kwaɗayin irin wannan, kuma na kan kallon irin waɗannan models din in ga cewa to ni ma bari na kwatanta in dinga yin abin da ya kamata dangane da wannan. Amma kamar yadda ka faɗa, bisa halayya da zamantakewa kowa ya san Shaba ba haka yake ba, amma shi jarumi ai wani abu ne ake ɗorawa a bashi karatun script ya gani, ya yi ƙoƙarin mai da kansa wannan abin da rubutu ya kawo. To kaga kenan ƙwarewa ce da sanin makamar aiki. Idan an ce yi abu kaza na mugunta, duk da cewar ba haka kake ba, ka karanta sai kai ƙoƙarin ka mai da kanka wannan abin. In har ba za ka iya mai da kanka wannan abun ba, to lalle baka zama jarumi ba, baka zama cikakken jarumi ba. Saboda jarumi abu ne dynamic, fito makaho, fito kurma, fito kaza, duk dole ka zama waɗannan abubuwan kuma ka yi yadda ya kamata. Shi yasa bincike yake da kyau. A duk wani script da aka baka wata rawa, sai ka nemi makamantan mutanen da suke irin wannan abubuwan, ka samu dan tattaunawa da su saboda ka ƙara ƙaruwa akan abin da kake so ka samar a fim.
wannan ɗabi'a ta mugunta ɗin da mun sani amma ba ya taɓa alaƙa ka da jama'a daga ganin ka wani mugun mutum ne. Gaskiya ko so ɗaya gaskiya ban taɓa coming across ko wurin abokan sana'ata ko mutane da muke zamantakewar rayuwa tare da su ko kuma masoya gaskiya ko da so ɗaya ba a taɓa cewar me yasa kaza ba ban sani ba amma dai wasu ƴan uwana ina jin suna gama da irin waɗannan cikas ɗin. Bari mu ɗan waiwayi wani abu wanda a yanzu shine muke kai. Wani yunkuri da ake na samar da kyautar karramawa award. Tsari da muka fito da shi muka ce bikin fina-finan Kannywood. Wanda zan cinye ko? Muna fata. Ko kuma ma ya danganta to shikenan dai. Wato ya kake ganin nasarar yin award ta hanyar intanet wanda za a ce subscribers su ne za alƙalai su ya su determine din wina kenan. Actually in ka kalli award da shi da film festival wasu abubuwa ne guda biyu wanda suke kankaro da sana'ar fim kowace iri a faɗin duniya kuma wani abu ne wanda yake ƙara sa jarumi ya ƙara tame bell ma'ana zage dantse ya dage domin cewar gashi za a yi wani karan bata tsakaninsu da wasu jarumai to idan har ya samu ya ci wannan abun ko kuma ya zamo yana cikin nomination waɗanda aka zaɓa kafin a zaɓi guda ɗaya to ne yana ƙara wa jarumi ƙwarin gwiwa yana tallata harshen hausa a faɗin duniya yana kawo ingantaccen fina-finai wanda mutane za su gamsu da kuma kawo kuɗi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kuma wace iri ce. To misali ka taɓa cin kyauta ko wani karramawa? Alhamdulillah kamar barazana ɗin da ka faɗa ka kawo misali bari mu bayar da misali da shi. Barazana shine fim na farko da na samu wata karramawa wanda mata na da yawa. Na farko dai akwai film and music AMA award, Arewa Film and Music Award AMA wanda aka yi wanda ya koma West African Movie and Music Award wanda aka yi shi a birnin Niamey. Film ɗina na barazana ya samu award har guda 6, best actor, best kaza, best costume, best kaza shi ya samu wannan. Film ɗina na barazana ya bani dama na je Dakar Film Festival wanda na je da barazana ɗin kuma ya samu gamsuwar kallo kuma wani abin alfahari shine film guda ɗaya wanda bayan an nuna shi a festival ɗin mahallata taron wanda suka fito daga faɗin ƙasashe na Afirka suka nemi a ƙara maimaita musu su kalli film ɗin saboda ingancinsa. Sannan film ɗina na barazana film ne wanda ya samu karramawa daga Niger Transport Association, ƙungiyar masu harkar sufuri ta ƙasar Niger wanda suka ɗauki film ɗin a matsayin sample wanda suke amfani da shi a cikin motocinsu wurin matafiya domin su nishaɗantu. So akwai karramawa daban-daban da na samu. To a ƙarshen abinda za mu so mu tambaya ɗin shi ne akwai fim Lulu da Andalo. Me ake ciki game da African Adventure ba? Lulu da Andalo fim ne kamar yadda duniyar fina-finai ta sani kuma ya kawo sauyi daga harkar da ake gudanarwa ta series wanda shine series na farko da aka fara zuba masa maɗuɗin kuɗaɗe domin samar da shi. Kusan da duk producers da suke harkar fina-finai sun ɗauki series wani abu ne kawai da zaka je bayan katanga kawai ka ɗan sa kyamara ko ya kai ba a ɗauke shi kamar fim ba. Shine na farko da ya fara ɗaga darajar series a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Fim ne kuma da muka sauka daga gwadaban da masana'antar take tafiya ta samar da labarai wanda suka jibanci soyayya irin zamantakewa da na al'umma shi ya kauce ya ce bari ya ɗauki wani abu wanda ya danganci ya mamaye mutanen Afirka gabaki ɗaya. To menene ya mamaye mutanen Afirka gabaki ɗaya sai muka ga cewar a ƙasar Mali shekara 674 da suka gabata an yi wani sarki a ƙasar Mali wanda ake kiransa Mansa Musa wanda har zuwa yanzu bisa tarihi na littattafai da suka kawo da tarihi da muke bi wurin kunniya girmi kaka shine baki na farko wanda har yanzu babu wanda ya kai shi dukiya a faɗin duniya
kuma ya ba da gudunmawa wurin addinin Islama da taimakon baƙaƙen mutane. To sai muka ga cewa mu ɗauki wannan mutumin ya zama mana kamar subject, in ya so kuma sai mu ga to yaya kuma za mu gina labarin. Sannan sai muka yi wani abu kamar na rubutun insha'i, muka ɗauko wani labari kamar aljanu sun shiga jikin mutane, lulun kenan da andalu, saudan da sauban da jidda, muka yi kawo wannan al'amarin muka yamutsa a zuwan za a tafi neman dukiyar wannan bawan Allah wanda ya mutu shekara 674 kamar da na faɗa. So akan haka aka gina labarin, kuma ake shigo da abubuwan burgewa da zai riƙe ɗan kallo, ake zubo abubuwan da suke haɓaka al'adar malam Bahaushe, ake kawo wasu abubuwa da dukkanin masu madafin iko musamman masarautu irin na gargajiya namu suke amfani da harkoki na tsatsuba da bokanci wurin rike damar da Allah ya basu da makamantan irin waɗannan abubuwa, wanda waɗannan abubuwa duk abubuwa ne da suka jibanci al'amarin bakin mutum, ko muna so ko ba ma so haka bakin mutum yake, haka mutanen Afirka suke. Za ka iya tuna wani dialogue ko wani abu da kai a cikin fim ɗin ko da guda ɗaya? Ƙwarai ma kuwa. Hey Juma! Saurara kici. Ban san raini. Ban san wasa. Ki san lulu da andalus nuna min hanya. Thank you very much. Alhamdulillah, mu dai mun nishadantu, na san kuma kun nishadantu. Ke ma da kike kallon mu kike dariya, na san kin nishadantu. Da fatan dai an gamsu da duk bayanan da yayi, mumini ma na san dai ke ma kin gane da abubuwan da yake nufi. Haka yake, ya fayyace mana rayuwar Kannywood ta da kuma ta yanzu. Da fatan waɗanda za su shigo ko kuma waɗanda suke ciki na yanzu za su yi koyi da haka. Sannan kuma ya sanar da mu mahimmancin wannan Internet Award inda aka ba ku dama domin zaɓar naku gwarza. To shikenan, insha Allah masu kallo da sauraro, kada da mu ci gaba da tafiya, na san idan aka ci za mu ci gaba da gabatar da wannan shirin lokacin ba zai ishe mu ba. A daidai wannan lokaci a madadin wanda suka taimaka wannan shirin zuwa gare ku, tare da abokiyar aiki na wanda kullum tana kokari wajen zuwa wajen aiki da wuri, kusan ma tana riga ni zuwa wata ran gaske. Mu shakata.